danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na madubin zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Littafi na 2 wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne inda Hajiya Halima ta ci gaba da ce mata, kuma ya kamata ki dinga wa mijinki kallon fuska uku. Abin nufi a nan shine, na farko ki dinga ɗaukar sa a matsayin mahaifinki, ki ɗauke shi a matsayin abokin wasanki, kuma ki ɗauke shi a matsayin mijinki. Abin da yasa na faɗi haka shine, kin ga idan kika ɗauke shi a matsayin mahaifinki, babu yadda za a ki masa tsiwa, domin shi ya ɗauki nauyin cinki, shanki, suturarki, tamkar kuma yadda mahaifinki yake miki a da. Saboda haka ke ma sai ki ƙoƙarin kare masa mutuncin shi, ki bi shi sau da ƙafa. In kika ɗauke shi a matsayin abokin wasanki kuma shine, idan kin ga yana cikin raha, to ki masa wasa ko ki tsokane shi, domin shi ta wannan fannin abokin wasa ne. Bari dai na barki haka, dan Allah ki kiyaye. Idan kuma nayi kuskure a waɗannan nasihohin da nayi miki, sai ki sanar da ni dan na ƙara ɗaukar darasi. Ɓangaren girki kuma na san na horar da ke, sai dai in ce ki ƙara himma. Ina son ki sace zuciyar ƙanina. Murmushi nai, kuma duk baƙin cikin da ke cikin zuciyata na neme shi na rasa. Hajiya, na gode, kuma insha Allahu zan yi ƙoƙarin aikata fiye da abin da kika gaya min ɗin. Bayan fitar umman su Nasir, kai tsaye ɗakin Nasir ta faɗa. Ta rasuwa ta yi, yana baiwa Nabila abinci a baki. Suna yin ido biyu, yayi saurin yada cokalin. Umma sane da zuwa, ya faɗa a tsorace. Saboda tsananin ɓaci rai, har wani dishi-dishi take ganin su. Ta kalli Nabila ta ce, kar ki zaci kin ci gallaba. A'a, ki koma gun gokanki ki gaya masa yayi ƙarya, bai isa ba. Kuma kai Nazir, yar da na kawo maka ba wai kayan wanki na kawo maka ba, balle ka jingine ta. Kuma tunda naga abin naka rashin mutunci na, to ina son yanzu nan ka rubuta wa wannan matar taka mai bakar aniya takardar saki 3 babu sassauci. In ba haka ba, babu mu babu kai, tunda abin naka ya zama rainin hankali. Ba Nazir ba, hatta Nabila kanta sai da ta gigice, gabanta kuwa sai dukan 3 yake. Ta kasa taɓuka komai saboda yanayin da ta ga umman Nazir a ciki. Idan ta ce za ta yi mata fitsara, komai zai iya faruwa. Don haka ta rufa wa kanta asiri, ta tsoke bakinta. Tashi ta yi za ta fita, Hajiya Amina ta janyo ta, ta ce dawo ki zauna, bakar algunguma, a gaban ki za a yi komai. Komawa Nabila ta zauna tana sassara idanu. Nazir ya ce, umma me kuma na yi? Na ga na bi umarninku. Ba aure kuka ce za ku yi min ba? To ai na amince. Ta yi masifar jin ɗacin maganarsa. Bata san sadda ta kuma sa masa wani wawan mari wanda ya haddasa masa kwanciyar jini a idansa ba. Nan fa Nabila ta daɗa tsurewa. Riƙe yake da kuncinsa, ya ce, umma ki yi haƙuri, na tuba, na yi kuskure, ki yi haƙuri, insha Allahu daga yanzu duk abin da kika umarce ni zan yi. Ita kuwa mutumiyar tuni ta ƙara tsurewa, ta ɗauka zai sake ta ɗin. Nazir ya ci gaba da cewa, umma ba zan iya sakin matata ba, amma na yarda zan baiwa yarinyar harƙinta. Na kuma amince in har ta ƙara kawo miki ƙarata, wallahi ko cewa kika yi na saki Nabilan zan sake ta. Amma yanzu ki yi haƙuri, ki min afuwa, wallahi ba zan iya sakinta ba. Bata sake ce masa komai ba, ta yi waje. Ki yi haƙuri Rumaisa, ki ƙara haƙuri, idan ya ƙare miki na amince zan raba auren naku. Na haɗa ki da wanda kike so. Babu komai umma. Yawa Rumaisa ta, Allah ya miki albarka. Da za su tafi, Hajiya Halima ta ƙara jaddada min nasihar da na faranta wa yaya Nazir, har sai na dawo da hankalinsa kaina. Nabila, kin dai yadda muka yi da umma. Yanzu ya kika ga zamu yi? Ta share kwallar da ke shatata a idanta ta ce, ni Nazir na ma rasa abin da yasa ƴan uwanka fa suka tsane ni.
kin ga Nabila, ba wanda na tambaye ki ba, ko ma menene ma su suka sani. Au haka zaka ce? To me kike so na ce miki? Miƙewa yayi, ni sai da safe. Tashi tai a gigice ta ci kwalarsa, ta ce yanzu kuma kana son ka ce ka yarda da abin da babarka ta gaya maka kenan? Menene haka? Wannan yana daga cikin rashin tarbiyya. Doke mata hannu ya ce kada ki ƙara giginci min kwala, kin ji ko? Kina nufin wato umarninki zan bi? To lallai kin yi kuskure. Tana ji tana gani ya fice. Nan kwatake ta saka kururuwa. Ba ta da damar bin sa domin bata san abin da idanta zai gani mata ba. Dan ƙazantar da bata gani ba tsafta ce. Gabansa ne ya mummunan faɗuwa ya saurin komawa da baya. Hannunsa ya sa ya murza idonsa, a tunaninsa mafarki yake. Ya sake muntsinin kansa, ya dai ji a zahiri idonsa bai masa ƙarya ba. Amma duk da haka sai ya kasa gaskata abin da ya gani. A tunaninsa kamar ni ne da Rumaisa, domin Rumaisa bata kai wannan fari da kyau ba. Ni kuwa a lokacin ban san ma abin da yake ba, asali ma shigar barci ne kawai nake. Zubo min ido ya ƙoƙarin komawa da baya yake ya bugi wani gwangwani ya faɗo ƙasa. Ƙarar gwangwanin ne ya cayar da ni, lokaci ɗaya muka yi ido biyu da shi. Wani matsanancin tsoro ya kama ni, na takure a ƙarshen bango. Na ɗaga jikin gadon nan da nan jikina ya shiga rawa. Irin kallon da naga yana min ne ya ƙara tsurar da ni. Cikin rawar baki na shiga bashi haƙuri. Yaya ka yi haƙuri, Umma ce ni babu ruwana. Bai iya ce min komai ba, ya koma falo ya bar ni. Ni kuwa na ci gaba da rera kukana, dama na san ba zai taɓa sona ba. Daga falon Nasiru ne yake ta Safa da Marwa. Ya kasa tsaye, ya kasa zaune, kukan ma ya gagare shi, sai sambatu kawai yake. Dan me yasa Umma za ta yi min haka? Yaya za a yi min haka? A gaskiya da sake ba zai taɓa sa'uwa ba. Ina sam, yaya ma za a yi na zauna da yar da na raina ta zauna a matsayin matata? Zama ya dirshan a ƙasa yana kukan zuci. Tunda haka bai taɓa tsintar kansa a irin wannan halin ba. To yanzu yaya Nabila za ta ɗauki wannan al'amarin? Washe gari da asubar fari na tashi na rangaɗa wanka, na saka ƙananan kaya matsatsu. Na ɗauko su ne a cikin irin kayan da Hajiya Halima ta haɗo min. Kayan sun yi bala'in karɓata, na fesa lafiyayyen turare. Zama ne a bakin gado na shiga tunanin ta yadda za a yi na fuskance shi. Tashi ne na leƙa ta wata 'yar ƙofa da ke jikin ƙofa. Yana zaune a nan ya haɗa kai da gwiwa. Na kai hannuna kan murfin ƙofa zan buɗe, tsoro ya kama ni. Komawa na zauna. Tunawa da alƙawarin da na yi ne ya sa na saurin miƙewa cike da tsoro na ƙarasa gare shi. Motsin da ya ji ne ya sa shi saurin ɗago kai, muka haɗa ido. Irin kallon da ya watso min ne ya sa ni tabbatar da cewa yau babu sauƙi. Tsugunnawa ne cikin rawar murya na ce, yaya Nazir ina kwana? Maimakon ya amsa min sai ya tsaki haɗi da miƙewa tsaye. Ficewa ya turo ƙofar da ƙarfi. Ni dai bin ƙofar ne da kallo cike da tausayin kaina. Yana barin gun kai tsaye ya shiga sashin Nabila. Halin da ya ganta a ciki ne ya sa shi saurin ƙarasawa gare ta. Wani irin kuka ta saka, haba Nabila. Menene me kuma aka yi miki? Haka kawai akan 'yar ƙanƙanuwar yarinya ki tsaya ta tayar da hankalinki? Cikin shashshekar kuka take magana, dalla can malam kada ka mayar da ni wata ƙanƙanuwar yarinya mana. Duba ka gani yanzu ƙarfe nawa? Me ka tsaya yi a ɗakin? Ko ka mance alƙawarin da kai min ne? To ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki yi haƙuri, abin da kike zargi ba zai taɓa faruwa ba, domin yarinyar ta haramta a gare ni, ko da a ce babu mata a duniya ba zan taɓa zama da ita a matsayin matata ba. Kallonsa ta shiga yi cikin rashin fahimta, ta ce wace ce yar waye? Ta tambaya. Shiru ya mata. Ni fa yallaɓai tambayar ka nake yi, ka yi min shiru. Da ta ga ba shi da alamar sake kula ta, sai ta yi ɓangare na. A lokacin ina zaune akan dadduma da Alƙur'ani mai girma a gabana. Ina jin shigowarta, na yi saurin aje Alƙur'anin gefe, duk wani tsoro da ke tattare da ni ya kau. Da ƙarfi ta ambaci sunana cikin ruɗani, ta ce Rumaisa, me son gani, me ke shirin faruwa da ni? Dama rashin mutuncin da iyayensa suka shirya min kenan? Cabɗijan lallai za a yi ta. Na ga damar waɗannan 'yan iskan mutanen raina min ma hankali suke nema su.
Gadan-gadan ta yiwo kaina na yi saurin miƙewa na ce, dakata ni kada ki faɗo min kaina. Sakin baki ta yi tana mamakin lafazina. Hannu ta ɗaga a zuciye za ta ɗauke ni da mari na yi sauri na riƙo hannun nata. Murmushi na ce, haba yaya babba aikin makara. Amma ina son na sanar da ke ya kamata ki ja girmanki. Idan ku kika girma zai faɗi. Don ku yanzu ba da bane. Don ko ni ma yadda kike takama da gidan mijinki ne, ni ma a gidan mijina nake. Yadda yake son ki kuma ni ma haka yake so na. Saboda haka tun wuri ki bacen da gani ki fita daga bangare na. Wata mahaukaciyar ashar ta kunduma mara daɗin ji ta ce, lallai yau zan koya miki hankali. Dariya na sake yi na ce, idan baki koya min ba ni zan koya miki. Shammata ta kwashe min kafafu sai ji nayi a ƙasa. Ta hau kan ruwan ciki na ta dinga kai min naushi ta ko'ina. Sai da na galabaita sosai yaye Nazir ya faɗo ɗakin. Da ƙyar ya ɓamɓare ta daga kaina. Ni kwa nai kukan kura nai kanta na shaƙo ta ya kai min wani wawan mari. Ban san sa'ad da na sake ta ba. Ya ci gaba da faɗin, ke baki da hankali ne ashe? Baki da kunya? To daga yau sai yau babu ruwanki da matata. Kuma ki bar ganin cewa a san raina kike zaune a matsayin matata. Domin ban ga abin so a cikin ki ba. Kuma kada ki mance cewa wannan har yanzu a matsayin uwa take a gunki. Ni kuma har gobe a matsayin ubanki nake. Don haka ki bar ɗaukar kanki a matsayin matar aure. Ni dai har ya ƙaraci bambaminsa ban iya cewa komai ba banda kuka babu abin da nake yi. Ina ji ina gani ya ja hannunta suka bar gurin. Bayan sun koma ɓangarenta za ta yi magana ya toshe mata baki ya ce kada ki ce komai abin da na yi yanzu a gabanki ya isa ya gamsar da ke cewa ina son ki. Ki kwantar da hankalinki, ke ma yanzu aka ce miki ina son wannan 'yar jaririyar ai sai ki ƙaryata ni. Baki yarda nake ɗaukar baki yarda da yadda nake ɗaukar ta ba? Har gobe ina ɗaukar ta a matsayin 'yata. Mai sauraro a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar Jamila Muhammad Sabo Antijami nake ce da ku kasance lafiya. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.